ka zama aban bindindi mafi karfin haka wala sai kirjinji inda dama shi ma malam soyayya akwai daɗi. Ban gama tabbatarwa kaina cewa ni babban yaro bane. Ina Hanan Buhari. Ka san Hanan ai. Ka san Hanan Buhari ba autar Buhari. Na gama a Twitter da na ranko wannan yarinyar ina baka labari. Na tsara ta. Kai in takaice ma haka take cewa ita bata taba haduwa da jinin celebrity wanda ya shiga ranta kamar ni ba. Na gama shugaban kasa fa. Yar gidan shugaban kasa na gaya ma ni karamin mutum ne. Wai tsawace kake magana? Hanan Buhari autar Buhari na gaya ma yar gidan shugaban kasa. Kai wannan din kake nufin kana satin da ita? Kai da ka bari ko an gaya ma ni karamin mutum ne baka ga irin wankan da nayi wani? Allah kai Alhaji gani ai. wallahi kai da ka bari kawai. Wannan din wannan ga ya ba. Fura nake malam sai ku bani indosi yunwa muke ji ku haɗa mana indomi tafiya Ai cikin na dama yadda ta ganni hakan nan a hoto ba karamin cizo bane. Kuma wannan kayan ne a jikinka? Baba ga wasu ba. Iya mai daɗi malam sai da daddawa kiɗa mai daɗi maganin sarawa muke yin bacci walla basarewa kuma na duniya sai da ƴan adawa baiwa ba ƙarya bace kun ji ƴan uwa miki. Baba amma wannan tai ba. Kai wallahi ka rufa wa kanka asiri. Ya wace ba su bi suka wuce ba? Ɗayar mai ɗan koren gele. Dab to wallahi wannan da kake ganin ta in ka ji wahala zaka ci tutturance ka. Ka san me? Na ga ma daurin auren mamanta ma fa da turanci aka yi.